Ya ake ciki Anwar? Daidai wallahi sani. Wallahi dama akwai ina so in ganka. Wata magana ce nake son mu ɗaya da kai saboda kaga insha Allah kwanan nan nake son dan yi waƙoƙin nan. Ka san nan Kalfet Radio inda ka abin ga kai aikin nan. Can nake son fara waka. Na ma rubuta ta har na gama. To abin da kenan ina son ni yanzu na zo na ga producer, director ɗaya ban hada, producer Abubakar Kawu. Shi Yarima AY ɗaya ban hada ba. Ina son ni yanzu duk waƙoƙin da zani ka gane kai za ka rinka hawan su saboda ni kai ne son ka hau ka fahimta son da kai ka rinka hawan su shi a bayanin da ni bai tunda production ɗin ga namu muna son Allah da ya taimake mu ya tashi ko ina yanzu ka gama yanzu inda Allah ya taimake mu ko ina ka je ana haɗa Sokoto Star Skin Production wallahi Allah ya taimake mu sosai wallahi Allah dai ya ƙara sa mu abin da follow you. I wanna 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 Assalamu alaikum. Wa alaikum Ya ciki? Daidai wallahi sani. Ya garin? Daidai wallahi. Kai wallahi yau faɗa ma yau ina cikin farin ciki. Nan kenan. Kai wallahi wata yarinya na gani. Kana jina? Na jin ka. Wallahi ina ganin ta nazo nan abin ga runji wurin sayan kaya. Ka gani to na dawo sai na haɗu da ita kan hanya. Wallahi yarinyar nan faɗa ma tana ina ganin ta wallahi sai na je kararrar zuciya ta buga. Gaskiya ne. Na bi ta baya da baya. Na ga gidansu yanzu haka. Don haka ina son mu je ka ganta. Ka gani mun ka ka gani ta shikenan ka gani in ta yi amma ba magana za a yi ba in ta yi sannan a yi tunanin ya za a yi mata magana to yayi mu je yanzu ya mu ta yanzu magana yawwa Allah ruwa za a ɗayan mana. Ba sha zan yi ba ka dai ga tako. Ya ka ganta. Ya yi kyau. Ba damuwa. Salamu alaikum Aminu. Da Allah ɗan taho. Salamu alaikum Aminu ya dai. Ya kwana bi. Masha Allah. Kana ji Aminu. Da Allah ina son dan tambaye ka wata yarinya na gani can gidan can makwabtan ga naku. Da Allah to shine yake son tambaye ka san sunanta? Ba. Ka san ta ku? Ka gano da naka nuni wata fara haka? Na gane ta. Da Allah sunanta naka san in dan sani. To sunanta Fatima. Masha Allah. Na gode sosai kaji. Insha Allah zan ganka. Kana ji na ku? Na gode sosai kaji. Na gode. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya ake ciki Anwar? Daidai wallahi sani dan fillo. Wai wallahi na ta yan bai dakka ban ganka ba. Wai ashe kana wurin. Wallahi yaro na aika ina jiran ya dawo in ta shago yanzu. Gaske dai har shagon ka na zo ko ban ganka ba. Wai ka san na zo na tambaye yaro na Aminu. Wallahi ashe Fatima asunan yaren. To yayi. Wallahi Fatima asunanta ya kamata yau ko gobe. Kana lokacin ya anjima da mari. Wai kai tsoron mi kake ya kamata mu je gidan su yarinyar na yanzu. To kai ko ai ka san ana dan yin abu a hankali saboda ka in ta bata rawata da tsali amma bai da matsala kana dai da lokaci da marice ko ina da lokaci mu je ma yanzu a ba yanzu ba kai ko ba ganin uzuri gare ka ai mun ka ta yanzu tana makaranta fa ka sani yayi mu dai bari da marice irin sun taso islamiya din nan yayi bai da matsala da karfi 6 ka sai mu kwankwasa amma ni wallahi ruwa zan ci a yan mana wallahi ruwa zan ci a yan mana ka san ya kamata dai a bi a hankali to nan zan barin ka aiko tun da yaro ka jira yanzu baran dan ta yi dan tsohuwa ta ce za ta aika
to yayi sai na ganka sai na cin ma shagonka. to yayi sai gaskiya yau ya kamata a faɗa mata Kai wallahi ni kin tsoro na kaje ba koyo dan kwankwasa dai. Assalamu alaikum. Da Allah ruwa za a ɗayan mana. Fatima ko Ga sha ruwa mu wuce to. salamu alaikum wai mi ke faruwa ne Tunanin na kai ta yaya za a yi amma da cewa na wallahi da har cewa kai na dan rami nake me ke damu na ce wallahi ban dan jin daɗi shi yasa yanzu ma ni shawarar da na kai dama ana son in faɗa ma na yi shawarar da aika mata wasiƙa a gara ka aika mata da wasiƙa don ana iya samun matsala kuma bayan wannan ma yanzu yara ke aika wasiƙa kana ganin haka ko wasiƙa akwai matsala ke da akwai matsala a aika mata da wasiƙa ba da ma ya kamata to kaɗan taya ni nazari a kan yadda za a yi nazari na gode sosai Aminu da Allah wasiƙa ga son kai min gidan su Fatima da Allah ina son ka kai mata da Allah ka dan kokarta min kaji in Allah ya yarda ya na gode da Allah ka bata na gode insha Allah. ban gaske yana alaikum salam wasu awon lafiya a gidan aiki hello da Allah ka so lake ce masa dan fillo Na san shi abokina ne. yayan Fatima ne yana son magana da shi ya za yi To za ka same shi. to ina son ganin shi da Allah yanzu ga Yayi. Salamu alaikum. Allah alaikum salam ake cikin wanges Daidai wallahi. ya kwana biyu Wallahi. wallahi kaga na bar shiga area ku Wallahi. wallahi abubuwa ne suka ɗaya mana yawa da ni da Anwar yanzu haka ma yana can na dan baro shi ya dan yana da wani aiki Yanzu yayan Fatima ko ya aiko ni. Fatima ta nan unguwar su Aminu Wallahi. Fatima ta dai yauwa na so ka ce Fatima ta Ai na dama gane. Fatima kace kenan. Ali ke son ta wallahi Wallahi to ni ban sani ba. wallahi yayan ta fa kace Wallahi yayan. to dama tana da yaya Tana da yaya. ka ko ga ban sani ba Aminu bai faɗa min kuma dai shi ya kamata faɗa min ai bai kamata in bincika ba Lalle kan to ba. Allah sa dai lahiya ne In dai ban sani. ya dai ce ka kira Ya dace in kira. to insha Allah zan tafi in abin nan nan shi yasa da ya ce ku Wallahi nan shi ya so ci. assalamu alaikum alaikum salam Salamu alaikum. na wuni lafiya alhamdulillah Rahman gashi na kawo. ya kyau assalamu alaikum na wuni ya aiki ya karatu ya gida masha Allah kai ne sani dan fillo ni ne Abdulrahman yayan Fatima na'am kai ke son kwana ta Fatima ko insha Allah ni na wasi an samu matsala wasiƙa nan da kaka gida ta je da rai gurin baba kuma baba ya ringa wada subhanallahi shawarar da na baka in kana son Fatima eh ka jawo kannanta ga jikinka ka sa su ga jikinka su saba da kai sosai in ya kana son ta in Allah ya yarda in Allah ya sa rabon gaci gida aka fara sani za ka ci gaba da neman ta masha Allah na gode sosai yayi wannan shawarar da ka bani insha Allah kuma ita shawarar da ka bani insha Allah zai yi kokari in yi amfani da ita yanzu yasa su take ka haita gama makaranta abin zai zama daidai masha Allah ta bai da matsala na gode sosai da shawarar da ka bani kuma insha Allah zan yi amfani da ita yanzu yana son ka dan ban nan ba wai ka dan mu dan ringa gaisawa ya kyau ba matsala mu je can za ka ba nan ba wai mu je to na gode sosai yawa
alaikum. Ya ci jana. Wai kai ina ka shige ne ina ta neman ka. Wallahi in faɗa ma aika wani sabon labari ya kuma tuwa can gefen Fatima. Yayi. Ka fahimta? Wallahi ina zuwa wanga baban gidan nan runji. Ina taya sai haɗu da ni. Yace ni yayin Fatima na ga data. Abin gannan gaskiya shawarar nan da ka bani ban yi amfani da ita ba gaskiya shawarar ne ta shawara. Ka san sai da kace kaɗin kai wasiƙan nan kaɗin kai ta. Wallahi shi an samu matsala. An samu matsala. Wallahi ga baban ta gaba ɗaya. Gaba ɗaya yana tura yaron baban ta an sa shi. Ka kusa an samu matsala. Wallahi an samu matsala. Amma dai gaskiya yayin da nace yana da kirki. Wallahi yana da kirki sosai dan saboda ya dan bani shawarwari yadda ya kamata in dan bullo da al'amarin dan saboda ka a samu matsala gida. Amma kuma ya nuna min gaskiya gidansu babu matsala. Dan yi ba ma yaran sa auren dole. Haka ne ce to ai alhamdulillah ba auren dole ai. Sai da ka gani iyaye waɗanda da san kansu ke. Iyaye matsala ga su wallahi. Shi yanzu na kasu ma in yanzu in gobe mu dan taimaka da shi kai wanda ya hakuntun da ka ga na sami shi ba sai in gwada ma shi. Ka fahimta? Yawa. To kai ya kai ne mutum wai jiya? Wai magana da muka yi ta waya jiya. To ai kai ce maka ne an aike ta an aike shi wannan yaron. Amma idan ya dawo zan ɗauka in ba shi muna faɗa ma wanda gari idan na. Salamu alaikum. Kwana biyu ba mu dan haɗu wani ce wurin tun mu dan kai da kai. Masha Allah. Wanga abokina ne a komai ai ya samu ka samu wani. wanga abokina ne a nawa. Shi ne Anwar. Insha Allah. Sannu fa. Yawwa sannun. Yawwa. Kwana biyu ba mu abin nan ba. Yana da Ko dai kyau. ban kira ka ta waya ba shi yasa. Cikin wurin tun mu dan gaisa. Da kyau ne ai. Za mu koma. To ai a gaida gida fa. A gaida gida. Zan dan rike. Muna gaida kuwa da kuwa. A gaida gida. Na gode. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yaya? An kan fulani. Amin da lafiya. Ya gida. Ya kwana biyu. Hello. Masha Allah ya su mama. Hello suke. Masha Allah. Ya don so in nifa. Hello mu je. Dama ya da Allah yana son kaɗan ban nan ba in Bira da matsala. yake mun dan abin nan sawa da ita tun lokacin ta dawo. Dan nan. Ka zo rawar ne. Ga waya ta nan. Na saba. To ya na gode sosai. Yayi. Na gode. Ya zan koma. To sai an jima. Ana dan jira na gida Yayi mun kyau. ci bari dan biyo dai. Ya ki bira matsala. Na gode sosai. To sai an jima. Malama Khadija an taso daga makaranta. Ina Fatima? Fatima bata je makaranta ba yau tana ɗan jin Subhanallah. To da Allah ke gaira kin ji? Allah ƙara sauki. San dan fullo. Ya kai Amin. Daidai wallahi. Ya gare. Dama na dan jima yana bi ɗaka wallahi. To ya Dama daidai wallahi. Dama na Sani. Na ji su Fatima sun ba unguwan nan tamu. sun bar ta haka ce. Sun ba unguwan nan tamu. Inna lillahi wa inna ilaihi. To ina so ka koma. To ni dai ban san unguwar da su kuma amma ka tambayi ummi. Na san kana da number ta. Kwarai yana da number ta. To dan Allah ya yarda za ta kwatanta ma wuri. Ya insha Allah haka za a yi. Gaskiya ka bani shawara sosai. Na gode. Na gode. Na gode sosai Aminu. Na gode Sani.
another hit track from Information Sound Studios. Fatima Gimbiya dar sarauniya na kasance ina sanki. Fatima Gimbiya dar sarauniya na kasance ina sanki. Fatima Gimbiya dar sarauniya ni ke dai sanya a zuciya. Bani ruwan ido gare ki ni tsaya, kar da ki bar ni in fada wuya, har in rasa rayuwa ta akan ki. To da kauna na sa hawan jini, sarki san bashi in babu rawani, ciwon so shi san baya da magani, ni dai yau gani yayi min rauni. Dokin ƙauna za mu hau da ni. Ni dai yau san kiki ma ya hana ni bacci, kullum san bani walwala sai dai kunci, domin cutar su ta kama mini zuci. Ni na yau zaton za ki ɗebe min takaici, kima gimbiya sai kin kaki mini maki. Sai na ji kaunar ki ta kama zuciyata, akan san ki ya san in samu mafita, da yadda zan yi magana har ki fahimta, domin kuwa sani dan kullum ina san ki. Sai na fara wasu sake-sake cikin raina, in je gaban ki in furta miki kauna, ko dai in yi kokari in wasiƙa na, sai na yanke shawarar aika wasiƙa na, sai na aika wasiƙa na jira amsa. Da na jira amsar ki ban ji ta ba, daga nan sai na fara yin fargaba. Shin ko dai gare ki ban samu karbuwa ba, zuciya ta ringa faɗa min hakanan ba, domin na kasa gano nufin ki. Ko da na bincika da ban ji amsar ki ba, wai ashe an samu matsala babba, wasiƙa ta bata je hannun ki ba, sai zuciya ta fara yin fargaba, ashe baki gane nufi na gare ki. Sai na yanke shawarar in samu lambar ki, sai kuma gashi babu waya a hannunki, sai na rasa hanyar da za na bullo miki, yadda zan yi in samu magana gare ki, har in samu maki. Da yaya sai na yanke shawarar in samu lambar yaya, daga nan na samu lambar yaya, kowace safiya ina kiran yaya, domin in samu kusanci gare ki. A duk lokacin da ni tuno ki Fatima, sai in ji zuciyata ta yi girma, kamar za ta fushe in ta samu dama. Fatima sanki yayi min girma, kullum banda aiki sai tunani. Fatima Gimbiya dar sarauniya na kasance ina sanki. Fatima Gimbiya dar sarauniya na kasance ina sanki. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ran kishi da dai hajiya ummi, an wani lafiya. Lafiya lau. Dama maganar da muka yi da yara, ni ne ce to bari na kira ki yi min kwatancen shi ya tawo.
To yayi in ka zo sai ka kira. Oke to yayi ba da. Ka ji abin da Fatima ta ce? Wai ta ce tsoron soyayya take jin ka a sa rayuwarta cikin damuwa. Haka ta ce gaskiya da kina kusa da ita da kin sa amsa kuwa in yi magana da su amma yanzu tun da ba ku kusa zan ba ki sabon sai ki faɗa mata ki ce mata lallai magana ta faɗa gaskiya ne haka dama shi so yake amma ina son ki sani cewa shi so tamkar rayuwa ne ba koyaushe yake samar da farin ciki ba haka kuma ba koyaushe yake wanzar da bakin ciki ba to amma menene zai sa matsawon muna raye da rai da lafiya za mu yanke alaƙar soyayya da ni da ita To insha Allah zan gaya mata. Kuma in ka zo ka kira mu insha Allah za mu yi to tarbanka. to ya yi kyau na gode ina son ta gaya insha Allah na zo yanzu zai kira ki zuwa jima kaɗan zan ƙara su insha Allah ya yi kyau na gode Haja Umi. Lafiya na alhamdulillah. Alhamdulillah. Na gode sosai. Ina ma Allah godiya da ya kama wannan ranar ko in ce ina ma Allah godiya da ya kawo wannan ranar don saboda ni abin ne ya fi damuna don saboda ni kaɗai ke waƙi na ba tare da kin sani ba. Wasu kalmomi uku ne nake son furta su gare ki domin daɗe na ɗau shekaru ina son furta su gare ki waɗannan kalmomin uku in na zo furta su gare ki sai na ji kafata tana ta fama karkarwa waɗannan kalmomin uku sukan ƙaro bugun da zuciya ta ke waɗannan kalmomin uku sukan sa kaina ta fama rangaji shi yasa na yanke shawarar in furta su gare ki ko na huta da azzalar da zuciya ta ke a takaice dai ina son ki sani cewa na zama tamkar agwagwa ina iyo a cikin kogin sani da za ki tallafa da kin kawo ƙarshen irin da nake yi da kaya don gudun gazawar gwiwoyi a lokacin da igiyar ruwa ya a dangane da haka kalmomi uku su ina so Ba malam da ganin sarkin fara duniya sai zaki. haba malama Fatima ya ina magana soyayya wacce za ta kai har ga aure insha Allah kina magana sarkin fawa ina son ki sani cewa so da muradin mallaka ya zama wajibi ga duk idaniyar da ta yi arba da mace kyakkyawa cike da sifofi kyawawa wanda sun wuce kwatance misali da duk wani kiyasin mai kiyasi kina da diri da sura irin ta matan izza matan mulki matan isa da tunkawa idan ta fuska zuciya ma'aunin mizani fa'idar darasi kiwon ilimi fa'idar soyayya cikar burin zakata ina son ki sani ki kaɗai ce a raina babu wata daga nan siki ina roƙon ki da ki amsa min soyayya ta Sau shi kenan ba matsala kaɗan ban nan da zuwa wani lokaci zan yi shawara Allah ya shi ke na gode sosai Allah sa na ji alkhairi Malama Fatima a wani lafiya an taso daga makarantar ke to kwana biyu kusan ya kwana hudu ban ji ke ba Ni ba soyayya ni kudi ba ina tsoron a sa rayuwa na cikin garadi ne. haba Fatima ai wannan magana ke batta da a ce Fatima Sani dan fillo za ta so dan fillo kamar yadda dan fillon Fatima ke son Fatima da zuciya ta yaye duk wani tunanin yaudara ko wani abu ina son ki san na miki alƙawarin cewa ba zan taɓa barin ki ta kaifin so ba insha Allah zan baki kulawa sosai da yadda kike tunani To shi kenan na amince Allah ya baka ikon cika alƙawari. amin sun ma'amin Fatima na gode sosai Allah bar mu tare Amin. kai za ka yi ka ji labari ka albishirinka Goro. wallahi Fatima ta amince Alhamdulillah yanzu ka huta da ramiyar garin ka ya kake yi.
wallahi alhamdulillah alhamdulillah yanzu Allah ka ya ce nuna. mutan aure Allah ya nuna mana Allah na amin